wannan rana na juma'a posto da aka ja ya bayyana ƙasa Ghana domin karara ya fi nuna nuna ta za a tashi duniya 25 da wata ƙorki 25 da wata ta kama rashidi kenan shi wannan rana na juma'a rana saurara ku yare fitar da shi gidan aljanna kuma wannan rana na juma'a ya sauko duniya kuma wannan rana na juma'a annabi adam ya bar duniya kuma wannan rana na juma'a za a yi tashin alkiyama muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin bayi waɗanda Allah ya yarda da su ya amince da su yau ina jin wannan rana shine juma'a na farko tunda nake zuwa Chicago shekaru 10 da ya wuce to yau shine juma'a na farko da zan ce na tsaya a cikin wannan gari mai albarka gari na Chicago in ba da sallan juma'a a cikin wannan matattara na kwamitin Ghana ko mu ce kwamitin Zango wanda ke muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya rufa mana asirin hutuba na da ko kaɗan ne amma yana bukatar mu mai da hankali saboda mu tsinci wani abu shine muna son Allah zai nuna mana siffofin bayi masu imani kuma wannan siffa yana cikin Qur'ani alama ba shakka babu shakka a cikin haka domin mi